Ruwan Allah ya Ina ni. tabbatar maka soyayya da yi na wata daya sai jaranka ya kare gaba ɗaya. Shin zan iya sanin wani irin abinci kike so? Ba na cin tuwon laushi ma. Ban damu da su shinkafa da macaroni ba. Okay. Ina cin abinci kalan na Turawa nake so. Please, where is that I will make you banki? Allah sarki ashe baturi ya ce mai kala rodi rodi. Wannan makamar bakanta daya bake kutumaru banki kama kanta fa babu dadi. Ai da matun da kin gaji da tuwo dole ki ce haka. Sanu ya rubuta uba. Wallahi duk sati ake samun sabin yaniska a Nigeria. Daga ganin ta ma ka san yunwa ta keji. Wannan ta kashe ni da kunya tun safe na kasa fita a daki. Shigi ya karya ba ta cin tuwon laushi sai zaina karfi. Idan kuna gayyatar mahauka ta yankauye za mu daina kallon ku. Uwarki karya bakya cin tuwon laushi sai tuwon taurin. Wannan bakin na ki dama ai sai tuwon tauri. Bana abu da yan birge mace. Auce haka yar talakawa ke kutumaru baki na ce shegiya wai abinji kalar turawa dan Allah duk wanda ya lura ta na jin yunwa ta min like amma ya akai bai bayyana a jikin ki ba ayya my sister ayin da kika kwafsa shine da kika fara da tuwon laushi wallahi wannan kalar dan wake ce jama'a wannan tuwon dute take so tunda ba ta son tuwon laushi ba ta cin tuwon laushi sai na turi rin tuwon dawa da giru kamar na zagi yarir nan ga dalili nan kana gani yunwa ta kusai mata illa wai ita wannan da mi take takama dole jarinka ya karye saboda yunwa yayi mata illa wallahi duk yunwa suke ji wai a haka an kure a daga an zo program dan Allah ka daina cewa tana da kyau kuna sa tana kara filin da hakora kamar na kishiyata ba sani magana ba kwai da kwaila ne ke magana alhaji magana ake ta kwailaye ku bar musu kayansu Kina da kyau amma baki kai matakin mace da ni zan karasar da jari na akan ta ba. wai ni yayan gari daya ne ake program din ne duk wanda ya zo karanta comments mu hadu nan jar uban me zai cinye kudin a jikin naki on top this riff gabakinta kamar shantu wallahi kamar na fashe da kuka tuma kaga wata busheshiya raguwar yunwa ni kama matake min da aljana wayo Allah niyar talakawa an bar ni baki kirin a comment section ita kanta ta san karya take fada shirya dan wake ba take sai dawo bakin kasuwa kaji wata sabuwar makaryaciya ubanki ma yar wahala na karya dai dan wuta ne dan ubanki suna wani gari wai shi jigawa ji bakinta kamar durun saniya sai da ke sharha bila wai me yasa mutane ne suke son karyar arziki ne su fa kudi suna bayyana kansu da kansu ko ba komai ta yi wata lauci barazana